faɗa mu haihuwa ana barka ni nake ji yana aka warka nace kai dan uwar ko warka nan da kuke tayi zaka ina zaka ya nace ke kina da rago in ba ki da rago ne ga zan gudu Allah Allah kwa to duk gobe aka haifu aka ce amarya ta yi kuma gobe billahi ne ga kawai da jira a jagule alquran sai dai aji labari kina jagula ta ko ga dawo da ga yana girgirwa ne ga ba kwalle ga to me yasa ba za ka gwamnan jihar Kano waya ba gwamnati ja iwa yana can asibiti ba lafiya yana kasar waje Allah ko wallahi na rade da Allah ko da yana kasar waje ma ba lafiya iwa Allah za da yi wa corona waje Allah ina corona alwarka wani ko za ta wo mai azumi a waje ya Allah ko ga hakiki wani wakin sa ana lockdown Allah karɓo lockdown mana Allah ana lockdown na ja karasa TV na yake suka wannan wani ya ce wani zai magana ya ce an karasa TV ko yan mura wa zaka daga sayan kaji a kwari na ce za ku ga kaza ga mai sayan kaza koma neman rama na ce wa ga yawa barna gabar wannan da Buhari zai magana ba a so Allah ya san janar zai magana to 'yan Najeriya an gara muku sati 2